I'm gonna go Dumba, Dumba. Love you. Bad it. You can. After Lemayab. Lemayab, I took a song about it. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Shara Allah, Ilahi Lillah, Shara Allah, Muhammad Rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdina Siratal Mustaqim, Siratal Ladzina An'amta Alayhim, Ghayril Maghdubi Alayhim Wa Ladh-Dhalin. Amin. Malik Arto, Allah bani ne ka dena ji amin ba. Kado. Kado ai bani ne ka dena ji amin ba. Rufus, wani irin halan baka san sharuɗa sallah bane wani irin sharuɗa na da kowa ya ce amin ba ni ka dan ce amin ba da zaka ja ni wallahi ban zuwa zaman wani irin jahili yake ni ka kade ba jahili wallahi na ma hika ilimi wallahi na ki dai mi aka cewa kanji wai abu mai saki a yaro kuyi Allahu aka cewa ai kan banza ai kowa ce Allahu sai an ce rasul you can guys be in an area red